suratul insani makkiyatun wa haya wa 30 aya. Suratul insani mutum kenan ko? Sura ta 76 a Qur'ani. Makkiya ce ko madaniya? Aya 31. Na'am. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan sura tana da falalar gaske. Dan akwai hadisin manzon Allah ko? Sau da yawa manzon Allah duk juma'a da asuba yakan karanta suratul sajadati da halati alal insani. Kaga yanzu kai liman ne ka da wannan ko? Kai koyi da manzon Allah. Sau da yawa dai rayuwar annabi haka yake. Daren juma'a kamar gobe juma'a ta safiya annabi yakan karanta wannan. Sai ya ja suratul sajadati ya ja halati alal insani a sallar asuba. Kuma ya ce duk juma'a mu dinga karanta suratul kafi. Ita kuma Allah zai haskaka bawa har zuwa wata juma'a. Kaga mai nema alheri sai ya dage da maganar manzon Allah. Suratul insani. Bismillahir rahmanir rahim. Halati alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Hal harfi istifhamin kenan. Hal ata alal insan. Kad kenan hakika ya zo a mutum Adamu kenan shine min ad-dahr wani zamani da ya wuce 40 sana shekara 40 lam yakun shay'an mazkura. Kaji da aka ebo kasar annabi Adamu aka surata shi shekara 40 bare. To mu ma yanzu ka dauke mu nan shekara 100 wa ake zancen sa a cikin minzana. An san ma zaka zo har a san ga kamanninka ga abin da zaka yi har kana da abokai kana da yaya kana da mata masu kama kaza ba aikin Allah bane wannan. In ka tuna ina ka haife ka ya ka tsince ka kuma ga wani gari ka zo ka girma amma taka ta bullo daga gabar ka bullo daga yamma an hada ku. Allah kenan shekara 100 nan ma mai tuna rayuwar mai ake ba a san ka ba kuma wallahi har ka zo ka koma a garin kuma wani bai san ka ba a anguwar kuma wani yanzu bai san ka ba har ka gama zamanin ka koma yasa mai son ya zauna lafiya ya rike Allah da manzon Allah in suka san ka an gama ai kyakkyawar mu'amala da mutane halata alal insani in ji Allah hida min ad-dahari wani zamani ya wuce mutum bai ma zama za a tuna shi ba. Inna khalaqana al-insana min nutfatin amshajin nabtali faja'alnahu sami'an basira. Allah ya ce kaji al-murad bil insani jinsi abinda ake ce shine min halati alal insani al-insani jinsin kowanne mutum ma kaji. Muddatul hamli sanda aka dau cikin ka ai ba san waye za a haifa ba ma bari za a yi ko za ka fito dare ko ba a fito ba mace ne namiji mu sani ba musulmi zai fito kawai wai sani sai Allah kaji mana saboda haka yace inna khalaqanal insana haqiqa Allah yace ni mu muka halicci mutum jinsin mutum kowanne bawa Allah ya halitta shi daga ina min nudufatin daga digon mani da na ruwa amma amshajin na bitalihi ruwa ne wanda ake gauraya shi min ma'ir rajuli wa ma'il mar'a na mace iya nan kirji na garmiji iya gadan baya Allah ya ce na mashajin na bitalihi kuma muka kallafa masa shari'a faj'alnahu bi sabbi zalika sami'an basira sai muka sanya masa sami'an basiran mai ji kuma mai gani wasu manyan ni'imomi ne Allah yake kiran ba yake nuna mar an ce sami'an kaga kunne fara tunawa jin nan babban ni'ima ce ta Allah sau da yawa Allah ya fa ambata jin ma dan ya kira bawa dan ya ce wallahu akhrajakum min buduni ummahatikum la ta'lamuna shay'an waja'ala lakum as-sam'a sannan yace wal absara ba haka yace ba can ma a cikin lisra'i yace inna sam'a sannan yace wal basara nan ma kuma yace faja'allahu sami'an sannan yace basira a tabara ma ya faɗi wannan a tabara ma ya wannan magana inda yake cewa ya halicci mutum sai kuma ya sanya masa ji sannan ya bashi gani saboda haka yace faja'alnahu sami'a faja'alnahu sami'an basira sai aka bashi ji aka bashi gani to Allah sama amfana da wannan ni'ima inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura Allah ya ce inna hadainahu sabila bayyana lahu dariqal huda bi ba'as rusul Allah ya ce mun bayyana wa dan adam hanya ta shiriya saboda tashin annabi da aka yi da duk mutane da sun hallaka sai Allah ya tashi annabi aka zo da littafi hanyar shiryar mu kenan ai mu Allah ya ce inna hadainahu sabila mun shiryar da wannan bawa hanya guda biyu imma shakiran imma izo mumini iba Allah iba wannan alqur'ani da manzan Allah wa imma kahuran halani ko ko ya zama ya kafirce ya bi son zuciyarsa inna a'tadna lil kafirina salasilan wa aghlalan wa sa'ira idan ya dauki na karshe wa imma kahura ya zama ya kafirce to Allah ya ce duk kafiri inna a'tadna lil kafirina akwai azaba tana nan ga kafirai salasilan da sarka wa aghlalan da ukumi
wa sa'ira da wuta mai zafi wanda duk kafircewa Allah in ya ji akwai wannan. innal barara yashrabuna min kasin kana mizajuha kafura. In ma shakiran in kuma idan mai godewa Allah kaji mumini ka zama mai bin Allah in an ce godiya mun ce alhamdulillahi ai godiya ce to wacce aka fi so ta gabbai da sallah da nafila da kaza duk wannan ka zama kaulan wa amalan kenan aiki to shine yace to in kuma ka zama mai godiya innal abarara lalle masu biyayya jami'in su ne kenan to lalle ku in sun zo su kuma ya sharabuna za su sha min ka'asin kaji mala ko ina in wata ƙwarya ce wacce a cikin ta akwai giya kai kana mizaji ha kahura wannan giyar abin da aka yi mata faro da hi in ka sha fara ba kana sirka kai faro ba to faro din ta Allah yake kafir ne babu shi a duniya kafir wanda za a ci dan na duniya ba a ci sai dai ka iya dauka ko kafir na duniya dai yana da fari yana da sanyi yana da kanshi to ita ma wacan kila sai ka dauki wannan amma ai hoto ne sai mun je mun gani nan hoton aka baka ko da kafir din duniya ana ci hoto ne sai an je aljanna tunda aljanna Allah yace ya tanada abin lamara ainun ra'at ido bai taba gani ba wala uzunin sami'at kunne bai taba saurara ba wala qatara ala qalbin basharin qaddu rairayen zuciya ba san mai aljanna ba sai dai mun ji Allah sa mu shiga to Allah yace kana mizaji ha kafura abinda aka gaure wannan giya kafir ne ailan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira. Ainan badalun min kafur kenan kaji mala akwai wata idaniya ya sharibu biha ibadillah wanda za a shayar da bayan Allah ala samu ne masoyansa kenan auliya uku kuma ita ya fajjirunaha ta fajira bubbugowa take bubbugowa a duk inda suka zo min manazilihin daga masaukin su karka cewa he ka aike wulidan makalladuna aljanna ya kai ibo mu ruwan ruwan ne zai ka kansa an gama wayarin ɗansa kuma ba fayi bane kun fe ku ne ce ke aiki ko me kake so ruwan inda kake so ta nan zai bullo to Allah kai mu yufuna bin nazari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustaqira. Yufuna bin nazari suwaye bayan Allah ga aikin su yusuna bin nazari fi da'atillahi ko suna cika bakance ma'anar ta la ilaha illallah ita ce yufuna bin nazari ko aikin da'a dan shi bakance kan kai mustahabi ne in ka ambata ya zama wajibi wa yakafuna suna jin tsoron yoman wannan rana kana sharruhu mustaqira wadda sharrin wannan wuni mai yaduwa ne subhanallahi wa yudimuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Ma kun ji bayan Allah wa yudimuna ta'ama suna ciyar da abinci ala hubbihi suna son sa ba ya fara wari ba wanda in ma ba a bashi ba zubarwa za a yi mai kyau almajiri da ya bara ka ce kawo kwanan ka zauna mu ci tare ka bai Allah wannan nakan kashi ne sutura ce ba wacce za ta yage ka hada da tela ba mai kyau a cikin suturar nan ba shi ka bai Allah haka Allah zai ma sutura dan alkiyama abinci ne he mai kyau ka san wayan sadaka wai he kuli abinci sosai in ma da hali buhu haka ake so mala ka suntumu buhun shinkafa ka kai fi sabilillah ka ji wai di imuna da'ama ala hubbihi suna san abin suwa suke bai miskinan fakira wa yatiman da marayu la ablahu wanda ba su da iyaye dan wanda bai da uba shine maraya wanda bai da uba shine maraya a shari'a fa ko tsuntsu ne shi kuma in ya rasa uwa ya rasa uba mareci kenan dabba kuma ita kuma rashin uwa shine mareci dan bata san uban ba ma wa asiran da kuma fursunan yaki innama nud'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Innama nud'imukum liwajhi llah kaji yace ce mun ciyar da ku da ko kana Allah saka da alheri Allah ba da lada yace ayi dan Allah ka san wani yanzu in ya baka baka gode ma ai he ji zabi ce wai nan ko godiya bai ba nan kullumi nake siya mara abinci amma kaga yanda akai ai dan Allah kai kai ma Allah ne baka in an yi a rika daurewa inna ma nud'imukum liwajhillah li dalibu sawabu saboda neman yaddar Allah kawai suka ce la nuridu minkum jaza'an wala shukura ba ne mai man sakayya ko godewa amma annabi ya ce man sana'a minkum ma'rufan wanda ya muku alheri ku ce jazakallahu bi khair Allah ya saka ma da alkhairi in mutum ya ma alheri baka da abin da zaka biya shi in kace jazakallahu bi khairin annabi ya ce ka biya shi Allahu akbar to Allah ya hore mana mu bayar inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Inna nakahu duk wannan lalime da suka ce muna jin tsoro min rabbina ga ubangijinmu yawman wata rana abusan qamtarira wanda fuska ke murtikewa kuma tsananin murtikewa shadidan fi zalika a dade a cikin wannan
ka ji ranar alkiyama mala. To me yin wannan wai lalime yake ko a tsiratar da shi gaba ya shiga amintattan bayi. Jama'a sai a dage da aikin alheri kuma ka arena abin da ake. Faqikumullahu sharra zalikal yawmi walakehum naratan wa surura. Waqehumullahu sharra zalikal yawm. Allah ya ce shi muka tsallakar da su sharrin wannan rana. Kaji mala Allah ya tsallakar da mu. Walakahum a'adahum muka ba su narrata hasanan wariya an fi wujuhihim. Haske da kyau a fuskar su. Dan aljanna kenan mala. In kaga aljanna ai kyau ya kare ko? Allah ya ce to mun karba mun tsallakar da su har mun ba su haske da kyan fuska wa surura da farin ciki kuma. Allah ya ce duk mun ba su wannan. Wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Ya ce wajazahum muka saka musu bima sabaru saboda hakurin da suka yi. Kaji a sai an daure. Kai da iyayen ne ai an daure. Matar ta kace daure. Na karkashin ka daure abin da kace Allah zai biya ka. Makotan ne daure. Addinin ba sai an daure ba mala. To bima sabaru hakurin kaji dan shi hakuri kala uku ne. To Allah ya ce bima sabaru saboda sanadin sun yi hakuri a bisa kin sabo dan in ba kai hakuri ba saban a daure sai an daure an hakuri sannan a kasa yin saban kuma a tuba kar a koma ana yi. Allah ya ce jannatan muka shigar da su aljanna wa harira da kuma kayan adanta. Muttaki'ina fiha ala al-ra'iki la yarawna fiha shamsan wala zamharira. Allah ya ce muttaki'ina an ba su aljanna ga su sun ki hingidu fiha a cikin ta ala al-ra'iki kan gadaji. Kaji malam hisan wa ma'ana kuma su la yarawna fiha la yajiduna kaji malam ba sa samun shamsan wala zamharir. Aljanna ba ra'ana ba kuma sanyi. Haka take kawai madaidaicin zamani kamar yadda yan gari ya waye safiyan nan haka za a ga aljanna ba rana a nan duniya an ka nemi inuwa me yake kai ka neman inuwa rana to a can ba ranar kuma akwai inuwar dan annabi ya ce dan aljanna ɗaya akwai inuwa a gidansa da za a bai doki ya gudu sai ya shekara 500 bai ga karshen inuwar ba har annabi ya ce ku zo ku karanta zillin mamadud alasa da mu za a zauna Allah ya ce to a rannan la yarawna fiha shamsa ba rana wala zamharir ba sanyi wanda zai cutar da su. Wadaniyatan alaihim zilaluha wa zillilat qutufuha tazalila. Wadaniyatan alaihim za a kutantar a gare su zilaluha kaji malam inuwar aljanna wa zulludat qutufuha tazalila kuma za a kusantar da ƴaƴan itaciyar kusantarwa. In na tsaye ne zai zo in kana zaune zai taho bakinka in ka kwanta sai ya bi ka. Ai ka gama aiki tun ana. Ai kaga bai kamata mai tabbaci ba cewa dare mahutar bawa hutu na can. Allah mala hasan haba mala kwance kabar ya ta isa barazana mala to Allah sa mu yi amfani muke Allah sa Qur'ani ya ce mu Allah ya tahima a tutar manzon Allah Allah ya shayar da mu ruwan alkausara. Na'am wa yatufu alaikum bi aniyatin min fiddatin wa akwabin kanat qawarira. Ga ma kofa aljanna ana cewa ku leka ku kallo al'ummar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa yadufu alaihim ana zagaya su bi aniyatin da wasu kokuna min firdatin na azirfa wa akwabin da kofi kanat qawarira wanda ya kasance na gilan ne shi kofa. Qawariran min fiddatin qaddaruha taqdira. Kuma gilastin min firda na azurfa ne kaga wato ba irin na duniya ba kenan dan azurfar duniya in an yi kofi ko kwarya ai aka zuba abu za ka gado abin da ke ciki ba in an rufe ita waccan an zuba amma kana waje kana kallo me aka zuba a ciki min firrati qaddaruha taqdira an gurguje shi gurgujewa daidai cikin dan aljanna akai kaga dai manyan mutane za a mai da mutane dan za a koma sura irin ta annabi adam da matan da mazan idan an ce matar aljanna dakin ta dai za a mata tafiyar mil 60 ita kadai kuma ya ta cika shi. To kaga duk da haka kuma aka ce za a kaddare saboda zan ka ebo ruwa a kofi ka sha to idan ya zama cewa ka rage ruwan ya gefe ka kenan har ya kusa kulle ka ajiye in kuma ka gama sha kake neman kari bai kai daɗi ba kaddaruha ta kadira kana sha ya ishe ka daidai cikin ku aka adana Allah sa da mu za a sha. Wa yasqawna fiha hadhan jabila. Wa yasqawna za a shayar da su fiha za su ya a cikin aljanna ka'asan wata giya kana mai zaji ha zanjabil ita kuma abin da aka yi farauko zanjabil ne kaji malam shi zanjabil wani dan itace ne ba mu da shi amma laraba suna da shi shi ba abincin wato yake kara daɗi ka ci da yawa yana sa ka ci da yawa in a ruwa ne zai sa ruwan ka sha da yawa in abinci ne kan shi zai ta jan hankalinka ka ci da yawa to irin na aljanna ba na nan ba ita an hada ta da zanjabil ita wannan giyar alasa da mu za a sha ailan sihatu samme salsabila kaji malam ainan badalin min zanjabil kenan kuma akwai wata idaniya fiha a cikin aljanna
tusamma da ake ambatan da salsabil alsa da mu za a sha duk duniya babu salsabilu sai aljanna baka ji Ali na mangi na Zariya ba yana waƙi ce mai waƙar yan abin nan hululu yan iska da hirme bari tuba ka dawo ya bar rasulu Mustafa jikan Kalilu Ibrahim kenan annabi jikan annabi Ibrahim kenan yace gobe ka ya salsabilu wanda ya huruwan zuma a gumba salsabil an ce dadin wuciya ne da hita makogwaro mala sai kai gangadi saboda dadi yaya ko a nan duniya kallon ruwa fa ai ni'ima ce wacce ta kai shi yasa Allah ya ce shi da komai akai ruwa ma kasan nan ma asalin ta ai da ruwa ne shi Allah ruwa ya fara halitta ai yasa ya ce wa kana arshihu alal bai kuma mu ma da ruwan aka yi mu wallahu khalaqa kullu dabbatin min mai da ruwa aka yi komai to kaji wannan shi kuma wani kogi ne na daban sunansa salsabil Allah ka shayar da mu salsabil wa yadufu alaihim wildanun mukhalladuna idza ra'aytakum hasbu wani bai yahudi ya zo gaban manzon Allah ya zo yace tambaya ce ta kawo ni ya Muhammad sai wani sahabi ya doke shi yace ba za ka ce ya nabiyullahi ba ko ya rasulullahi ka kira shi da wannan suna annabi yace kyare shi sai bai hudun yace ai ya ba zan kira shi da sunan da aka samar ba yace kwarai suna na kenan a gidanmu yace tambaya zan yi ce in na baka za ta amfane ka yace zan tambaye ka yace in an shiga aljanna me za a fara ci ya tambayi manzo Allah annabi yace abinda za a fara ci a cikin aljanna hantar kifi irin na aljanna ba na duniya ba yana da wata hanta an giwaye ta da wani nama shi yan aljanna za su fara ci bayan wannan fa ice a koya kwaya ɗaya da za a yanka duk yawan yan aljanna kowa ya ci daga wannan rama ragon ya koshi ice to bangaren shafa annabi yace ainun fiha tusamma salsabil sai ya gaskata manzo Allah saboda ya ga wannan a littafin su salsabil alasa da mu za a sha kaji mala sai ya ce wa yatafu alaihim wuldanun mukalladuna kaji mala wa yatufu alaihim kuma ana wuldanun mukalladuna na zagaya su suna musu hidima kaji mala idza ra'aytuhum kai mai karatu inda zaka gansu hasibtahum wallahi sai kai zato lu'lu'un mansur lu'lu'u ne wanda aka watsa shi a wani guri aka yi ado na musamman saboda kyan wulida na makalladuna kamar su daya sutura su daya tsarin su daya shekarun su daya kai ka ce lu'lu'un mansur ne ka ji mala sai Allah ya ce wa idza ra'aita thumma ra'aita na'iman wa mulkan kabira wa idza ra'aita ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yayin da ka duba ra'aita ka kuma dubawa thumma ra'aita ka kuma jefa ganin ka cikin aljanna ka leka nan ka ga benayenka ka ji mala ka leka nan ka ga mata ga sana mace dan aljanna za a bashi mace 12,100 ka leka nan ka ga wuldanin mukalladuna ka leka nan ka Allah ya ce kai ra'aita na'iman wa mulkan kabira ka ga ni'ima ka ga mulki mai girma ka ji mala ka ga mulkin da ba za a iya kawanta shi ba da mulki mai girma a aljanna mulki na can masa wasi Allah ga ya talahu kenan na'am alihim siyabu سندس خرد واستبرق وكلوا أساور من فضة وسقيهم ربهم شرابا طهورا كجمالا الله أكبر عليهم ثياب sama da su akwai tufafi yan aljanna sundus alharini kenan kajama kudurun kuma kore wa istabarki da kuma dibaji wanda shi ko ba shi da kauri mai kaurin kenan sundus shine alharini mara kauri istabarki ne kuma mai kaurin Allah yake zaka ganshi kaji mala wa hulu asawira min fira kuma za a samu su kwandage na azurfa kaga nan ai maza ba sa sa warwaro ko to aljanna kaji mazan ma za su yi ado da shi na azurfa mala haka Allah ya tsara kuma zai mana kyau kaga nan ka sa ai ba za mu kalle ka ba ya ce ka tabu to amma Allah ya ce ali wa hulu asawira min fira za a samu su kwandage na azurfa Allahu akbar yace wa sakahum rabbuhum shiraban dahura tajmala ubangiji zai shayar da su abin sha tsarkakka to Allah sa da mu za a sha inna hadha kana lakum jazaa'an wa kana sa'yukum mashkura inna hadha na'im wannan ni'ima kana lakum ta kasance a gare ku jaza'an sakamako ne wa kana sa'yukum mashkura aikin ku ya kasance abin godewa kun ba Allah kun bi manzon Allah kun yi kishin musulunci daga sai kuke yi ba yaudara kuka yi ba to Allah sa mu dace inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila yace inna nahnu ya Muhammad ka jama mu muka saukar a gare ka alqur'ani saukarwa alwa'd wal wa'id da kaji
in ma shakirin wa in ma kahuran nan mun baka labarin ga yadda zamu yi da mutanen kirki an wasafa aljanna daga gare mu muka baka alqur'ani wanda duk ibi kanan zai zo mun baka labarin kuma wannan in ma kahura wanda duk ikafirce akwai salasalan wa agalalan wa sa'iran wannan ba fashi nahnu nazzalna alaykal qur'ana mu muka saukar da alqur'ani tanzila mun saukar ma shi lokaci bayan lokaci fasabir li hukmi rabbika wala tudi minhum afman aw kafura Allah yace fasabir li hukmi rabbika kai hakuri daga hukuncin ubangijinka ala tabaligir rasala abasa isar da manzanci wala tudi minhum kafir akajmala wala tudi minhum kar ka bi kafiri daga cikin su aw kafuran ko kafiri utubutu bin rabi'i kenan ko walid dan magira qala lin nabi sallallahu alaihi wasallama sun zo sun ce wa annabi shawara ce irji an haza suka ce muna baka shawara wannan abu da kake ka daure ka bari duk yadda kake so in aure kake so zamu aura maka in kuɗi kake so faɗi irin kasuwancin zamu tara ma gidauniya in mulki kake so faɗi kujera da kake so za a baka wannan kujera kaji sun dauka su dake duniya ce a gaban su subhanallahi Allah ya ce rabu da su wala tudi minhu asiman aw kahuran kada ka bi mai sako ko mai kafirci irin su utubatu bin rabi'i da walid dan magira rabu da su ya rasulullahi wa zakur isma rabbika bukuratan wa asila wa zakur isma rabbika ambaci sunan ubangijinka fi salati a sallah bukuratan wa asila safiya da marece ya'ani abin da ake nufi anan sallar asuba da azhar da la'asar sune bukuratan wa asila da marece kaga an hado safiya an hado yamma to Allah ya ce ka ambaci Allah a cikin sallah wa min al-layli fasajid lahu wa sabbihu laylan tawila wa min al-layli wa min ba'riya kenan wani ba'ari na dare yankin dare kuma fasajid sujada ana nufin magariba da isha kenan fasajid lahu yi sallah domin Allah wa sabbihu laylan tawilan kuma ka kai tasbihi ga ubangiji laylan tawilan dare mai tsawo nan salatu tadawi kenan kama ta kaddama kenan kamar yadda muka wuce suratul jinn ko min sulusi layli wa nufsihi wa sulusihi wato na fulfulin dare ana kira mu jama'a mu daure ko da raka abibi mu dawo mu nayi Allah ya ce wa sabihu laylan tawila illa haula'i yuhibbuna al-ajilata wa yazaruna wara'ahum yawman thaqila ya ce inna haula'i wa'ancan kafirai yuhibbuna al-ajila suna can magaggauciya duniya suke baka wannan shawara wa yazaruna wara'ahum yawman thaqila sun bar abin da ke bayan su ne mai tsanani shadida shine yawmul qiyamati ba sa aiki domin ta nahnu khalaqnahum wa shaddadna atharahum wa idha shi'na baddalna amsalahum tabdila nahnu khalaqnahum Allah yace mu muka halice su wa shaddadna asarahum muka karfafa guraban su wa idha shi'na in mun so baddalna amsalahum sai mu canja misalin su ba haka yace ba inna sha'a yuzhibukum ayyuhan nas wa yati bi akari sai mu kawo da ku mu kawo wasu wa idza shi'na baddalna amsalahum tabdila na'am inna hadhihi tadhkira yace wannan sura gargadi ce ga duk halitta faman sha'a dakhala ila rabbih sabila wanda yaso iriki hanya zuwa ga Allah yayi wa Allah da'a majmala idage ibi manzan Allah wa ma tasha'una illa an yasha Allah inna Allah kana aliman hakima amma wa ma tasha'una abin da kuke so za ku yi ba dole ne yayi ba illa an yasha Allah sai Allah ya so inna Allah kana aliman Allah ya tabbata masani bi kalkihi ga halittarsa hakiman fi fi'ilihi bani cikin aikin sa yadkhulu man yasha fi rahmati waz-zalimina a'adda lahum azaban alima yana shigarwa rahamarsa wanda ya so aljannasa sune mu'minai su ka azzalimai Allah ya ce a'adda lahum azaban alima uliman humul kuffar la hawla wala quwwata illa billah Allah samu ne da zamu shiga aljanna mala ka ji fa mala wannan shine karshe ko to mu je mala suratul mursalati makkiyatun wa haya 50 aya